da gori in baka sha ba ɗanka na tsotsawa. Ka zuwa, na zuwa, a minute. Yoga. Yoga. Mutanen nan wai sun kama na wargi. A haba da Allah. Me aka yi musu wai gidan nan? Mu gaji. Mutanen nan wai mu za su daman ajiye. Yau mutanen nan mu za su kawo kadai ko dan idi ne ya faɗa musu nan muna zama a jangal din nan. Wannan na bayan layin nan ne na gane shi dole sai an ma ake na ga wasu garori a wasu ke tafi da su. Kayan suka zo karbi. Akwai yan canji a jikin su. Bara mu je me suka zo bara a je je ka tore wannan ka san shine me yi. Kenan ba wani abu Allah ya biya oga. Allah ya biya madafa taka. Ha oga ya ce ku shigo. Ma fa kai kadai. Zuwa ɗaya yake. Aljanna mai rabo zai sama. Ai kowane gida akwai ɗan iska sai dai gidan da babu mutane. Gaya mana sai oga. Lafiya ne sai zo kuma na ai ni ba na ta kai malam. Okay. Ba wai abin ya zo a bai shi. Shine kai ɗazuba ma kai ne ka zo kai mana wannan hargagin ba na kaɗa ka. Ka to da kuɗin ne? Na to da kuɗin. Ga wai dama ɗazu bai karɓi kayan ba. To ka daina yawan kallo na ka dinga saukar da idan ka ƙasa. Ya na ga 500. Ba ka bin zane ma aiki wallahi yanzu nan zane ma aiki. Ta ko guda ɗaya ba a ba da ita ka sai dan taimaka ma a raba ma biyu. A dan shi na mun kai na taimaka a bashi. Ba dan kai zan yi ba saboda shi in ba ka ba yanzu sai na sai ma balle ba sani oga wallahi. Ka bi mu a sannu wallahi. Ka ba wani labarin mu. Lafiya ma da ka maza. Nagode. Lafiya. Ka san ni ina so a dinga dinga zuga idan gaba na ka ba ka san me da mutane. ka je ka bashi kayan nan kawo. Allah ya biya oga an gama oga. Gaba fa in zaka zo ka san me yiwa. Allah ya biya. An gama oga. Nagode. Godiya yake. A dan matsa mana kayan falan da koma bayanai. Ko sai kaga inda in ga san oga ba a wasa. Da gori in baka sha ba ɗanka na tsotsawa. Kai da Allah ware ina ruwanka da su ne. Ai na ta galima ce, na ta gadu ce. Kamar ya galima. Ba wasu ka kawo mana ba mu kawai kai da Allah ware da Allah uwa gara kai ma baka san sai ka daga wani. Wannan ma ai ta yi ba sai. Kai da Allah ware da Allah karbi kayan ka kara gaba rike nan. Kara cika mana. To ai wayan ma da ta. Kai ba a wasa a gidan ogawa kilo 8 din fa. Wai ya naji ana hayaniya ne ko kan ne ba a bashi bane ba. Oga normal ne wallahi wasu kaya ne kawai ya gani wai yana so kuma shi ba kuɗi ne. Wannan kaya ne ni ban san da su ba. A oga wannan kawai a shafule oga wannan da gani nake so oga wai sai wai kana so mu ƙara samun sabani da kai. A oga ka ware. Kawai kaware na ce ma. Ya yau an samu jangol ne wannan fa wajen zuwa aka samu su. Ce yau akwai miyar da dake. Audu mode ne ya kawo. Ce ogan mu kenan. Wallahi Audu mode. Amma fa a da fa. Ka san yanzu muka haɗu wallahi fata zan mai. Banza. Ga da amana Audu mode yana kawo kayan karuwa ko. Oke to shikenan idan amma kan yana kama ni ya baya kamun. Yanzu dai yace zai mu je yau a sayar da wayannan. Mu samu a yi mana dage-dage. Yake nan oga yau akwai cin kaji. Ka san 500 ɗin nan zan baka ita in ya so a haɗa a sai a siyo manja har gafiya ma sai an samu. Na gode. Ka kula min da kayana na 8,000 ne. Ba matsala. Wannan ke ɗaki na masha yaro.